Alhaji Audu mai yanka kake. Abdu mai yanka na kirki. Haka kai. Abdu ya sanya kamata. Babu shakka. Ya rabe Allah ya bashi. Haka kai. Bai butulli cewa Ubangiji. Na Alhaji Sadu. Na Alhaji Sadu Duwani. Sassa magani farawa. Na Alhaji Sadu Duwani. Alhaji Sadu shi abokin Alhaji Ali Kwatabo ne. Na Umarun Bajima Alhaji Ken Umar Sa'ad. Na Alhaji Umar Bajima Ken Sa'ad. Na Alhaji Umarun Bajima na Sa'ad. Na Alhaji Ali Kwatabo ne. Abdu kai wa ya rasu da zuwa kai gaisuwa ga Alhaji Adamu dan Tsoho. Ka gaida Alhaji Adamu dan Tsoho cewa Alhaji Ibrahim dan Fani da mai bani da sauran mutane duk mun gaishe su. Wahidul Qaharu Allah. Allah sa mai sa ta sa a sa. Na mallan Ali mai ce, na mallan Ali mai ce mu ce mu datti yana nan. Na mallan Ali mai ce mu. Na Ali teburwa. Alhaji Waziri Halilu. Daure mo kira hali. A kira shi Alhaji. Alhajin Allah na Abdu. Alhaji Halilu. Alhaji Halilu. Alhaji Waziri Halilu. Alhaji Waziri Halilu. Alhaji Waziri Halilu lalai Allah. Allah shi gabata Alhaji Ali Allah shi gabata Alhaji Amadu. Allah ja kwanan ka Abdu. Amin. Allah gafarta wa Ali. Amin. Alhaji ya kundi Ali ka Allah ya halaku. Alhaji Amadu Allah gafata masa. Duk mutanen sa ne Allah shi gabata Alhaji. Haka Alhaji Hamadiku. Haka kai. Yau kamar ba su zauna duniya ba. Na Alhaji ɗan tsoho, na Alhaji Umar Gwaji. Na Alhaji Umar Gwaji ba. Alheri Abdu mai yanka. Na Alhaji Umar Gwaji, na Alhaji Sadu Wani. Wanda ba ka farawar hanya. Dotijo mijin Hadiza. Haka kai. Alheri maganin mugunta Abdu. Ta fadi wani, shi ne ta fadi wani. Na faɗi mai Yar baraya. Yar barayan garwa. Yar baraya ne Allah shi ne na faɗi mai yar baraya. Na Aminatu. Na Aminatu ba garni. Na Amina mijin Hadiza. Haka kai. Abdu na faɗi ma yar baraya na Maimuna Abdu. Ɗan da mijin Maimuna. Ɗan da mijin Maimuna. Ɗan jawar ji wani Maimuna. Ɗan jawar ji fagarwa. Maimuna Jauro Jifa. Garwa aka yi ta Allah shi mai magana. Matan Malam Audu mai yanka ne. Maimuna Jauro Jifa. Haka aka yi ɗan Audu Jifa. Na waziri yaya. Dogo na waziri yaya. Jama'a su yi godiya daga Baban Ibrahim, baban Ibrahim. Shi ne baban Ibrahim. Waziri yaya. Na waziri yaya Allah rai. Na waziri yaya Allah rai. Abdu yayan da Abdu. Mai wukar yanka a hannu. Alheri maganin mugunta. Bi alheri ka ga alheri. In ka shuka alheri, alheri za ka gani. Abu ya yadda da. Wahidul Qaharu Allah. Haka kai. Abdu yayi maka arzikinka. Babu shakka.
ga sun jama'a ga abudu haka kai kuma ya san ya kamata babu shakka alhaji bayan ai mana noke hore haka kai ni da mai malam da kai Sulaiman haka kai malam garba yana yadda ake so alhamdulillah ko yau ba da mallam abu mai yanka Abdu mai yanka na Dija Abdu mai yanka na Dija Abdu mai yanka na Sa'ad Sa'ad kuma magani alhaji Sa'ad duwan kace Gogo na Sa'adu Garwa alhaji Sa'adu shugaban duka yan duwani alhaji Sa'adu alhajin Allah Sa'adu babana alhaji Sa'adu duwan kace kwatsan maganin farawa a gode mu cewa mai ba da iya godiya alhaji Sa'adu ko yau zama duniya alhamdulillah alhajin Allah Sa'adu haka kai fulani suka ce da hujji ka ya min kika da shamda na ce bajima na kara alhaji Umaru na yi kiran bajima na kiri haka kai alhajin bajima mu Alhaji Umaru alhaji Umaru sanda na yaba na gode mata da alhaji dan kwashuwari da alhaji dan kwashuwari garwa mutumin shiwari alhaji tan na dan kwashuwari da alhaji dan kwashuwari garwa kai mutumin shiwari haji tan haka kai Allah ka rika wa abdu haka kai rabbana ka taya wa tanku shiwari da alhaji waziri haka cewa da alhaji waziri hadisi a gode masa garwa ne addu'a ta gun ubangiji haka kai alhaji Allah ya nufa ya kai ni amin a garin ya hunde da gangata Allah ke ta kan wani da ba da wani mai ba da ina gon ga yau Allah ke da haji ba da Allah ke da san aya hunde daraga dare mai malam ina da ke wani kai muke saurara da Ibrahim da Mani kura ta kwanda yunwa akai yaya kuma ga kado bakin ruwa tana kallo garba babu hali da aka ci kama da gaba haka kai Alhaji Ibrahim Mani babu haka alhaji tanku shuwari haka kai haka kai alhaji tanku shuwari na ran sai yaro alheri abdu na alhaji sai yaro haji baba shuwari da Muhammadu baba alhaji baba shuwari haka kai ya kira Muhammadu baba ko da baba tukur muga Muhammadu baba tukurba bakon maka har madina ba alhaji Muhammadu baba tukurba ya Muhammadu baba alhaji hamadu baba alhaji Muhammadu Sule ka kira shi duk da mutane na alhaji Muhammadu Sule mummunan sule kai na abdu haka kai mummune dan Sulaimanu ya ka sannu na mai yanka ba zai gaza alhaji ne dan Abdu ji kamar da alhaji sannu na mai yanka abdu mai yanka na Dija mai yanka na Dija ba
Dottijo mijin Hadiza, Abdu na Fadima yar baraya ba. Fatima cikin yar baraya garba. Mijin Aminatu ba garbi. Na Amina ba garmi Abdu. Na Aminatu ba garbi Allah ke magana. Abdu bai yanka. Alheri Abdu. Na Maimuna. Na Maimuna. Yau jifa. Abdu mai yanka na kirki. Haka kai. Gashi dai ga Abdu malam. Haka kai. Jama'a mijin Hadiza. Babu shakka. Alheri maganin mugunta Abdu. Babu shakka na alheri maganin. Sai alheri ka na alheri. Arziki Allah ya bashi, an ki an so babu shakka, ba ruwa Allah da kunji-kunji. Babu dama da kake ya san Allah ne ma ya san Allah ne mata. Komai tsananin dabara. Allah ba zai ji shawarar kowa. Babu dama da babu dama. Haka kai, haka kai Alhaji Ibrahim Mani. Haka kai dan Abdul Kamal Garba. Alo yari man shiwari yari. Alhaji Baba Jauro Na shuwari, na shuwari. Baba Jauro Babban gwale ne shi, babban gwale ne. Alhaji Baba Jauro Ban hajja, dattijo baban hajja. Dattijo ya kai dattijo. Ɗan hajja baban hajja hajja. ya je maka har Haka Madina kai. mun ga mai hanya ya bani Babu shakka. har gidana za ya Haka aiki kai. Baba an na taho ya bani Haji Baba Jauro ba. in bi shi biro ya bani Haji Baba Jauro. sai ka ce ba shi yake biya na Haka yake kudu ba na haka yake kudu ba na Haji Baba Jauro. Gamda da kai. Gamda da kai Haji Baba Jauro babban ne. Ode Baba Jauro na yaba wa arzikinsa Baba